Abakwayan ya tsaya kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Kamar da kuka sani, ana ta mining din Abakwayan kuma ana withdrawing, to sun dan samu sabon update, ma'ana sun dan yi canje-canje. Sai sa muka ga ya kamata mu kawo muku wannan ƴan canje-canje da suka yi domin kuma ku samu ku ci gaba da mining din yadda ya kamata. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, idan na mana subscribe, sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da za mu dora. Kamar yadda na gaya muku, Abakwayan sun dan yi updating, sun dan yi canje-canje. Shi sa muka ga ya kamata mu nuna muku ko kuma mu kawo muku yadda wannan sabon tsarin nasu yake domin ku ci gaba da wannan mining na shi wannan coin mai suna Abakwayan. Lalle-lalle ya kamata mutane su mai da hankali, su ba wannan mining din muhimmanci, kuma su dinga yi, sannan kuma su dinga tura wa mutane referral suna yi. Shine za ka yi maza-maza ka haɗa wannan adadin da suke da buƙata, ka samu ka withdraw ɗin kuɗinka. Wanda tafiya ta riga ta yi nisa, ana ta withdrawing, ana ta withdrawing, mutane suna ta withdrawing. Za ku ga mutum da ya fara, to inda yana da referral da yawa a ƙasansa, kuma su ma referral ɗin suna yi mining ɗin nan kodayaushe, to za ka ga mutum shaf-shaf ya gama wannan, ya samu ya yi withdrawing ɗin wannan dalar tasa. Kamar da kuke gani, to yanzu za mu shiga kai tsaye mu nuna muku sabon tsare-tsaren da suka shigo da shi. Kamar da kuke gani, ga shi nan za mu shiga Telegram. So idan mun shiga Telegram za mu ɗan jira zai buɗe. Kamar da kowa sani, idan sabon rajista ne kai, mun ajiye link a description, za ka iya zuwa ka ɗauka. Ko kuma kamar magana a WhatsApp, insha Allah za mu wato ainihin tura maka link ɗin. Sannan kuma idan ka zo yi yana baka matsala, to ka je ka updating ɗin Telegram ɗin naka, ko kuma ka saka layin Airtel ana sa maka, ko kuma ka bari sai izu zuwa da yardar haka, sai ka dinga yi duk insha Allah. To yanzu za mu je kai tsaye zuwa wanda ya turo mana shi link ɗin. To kamar da kuke gani, ga link ɗin nan, za mu danna kamar haka. To idan mun danna, kamar da kuke gani, ga shi nan, mu dama already mun riga mun yi register, kawai za mu nuna muku sabon update ɗin da suka zo da shi ne. To za mu danna start, wanda za mu ɗan jira zai buɗe. Kamar da kuke gani, ga shi nan, yawanci gaskiya a layin Airtel yana da buɗe wannan da sauri. To kamar da kuke gani, wannan shine sabon tsarin da suka zo da shi a recapture ɗin nan, wanda idan ka danna a gefe I am home, za ka danna kamar haka, zai dan yi loading, zai nuna maka wasu abubuwa da za ka dan ciccike. Please click on object consume electricity, ma'ana nan yana ce maka ka danna duk wani abu da ka san in aka zo yana zuƙar wuta. To kun ga akwai hotunan computer, akwai kuma hotunan kifi. To wani abu ne wanda yake consuming din electricity, ma'ana wani abu ne wanda yake amfani da wuta. Kun ga computer ce take amfani da wuta. To saboda haka sai mu danna akan computer, ga wata nan ma mu ƙara dannawa, sai mu danna akan next. To wannan shine sabon tsarin da suka shigo da shi. To sai kai wannan, inda ka tashi budewa dole sai kai wannan. Sannan kun ga again da ya ƙara ce mana, sai mun ƙara please click an object consuming electricity. To kun ga anan computer ce kawai take consuming electricity, ma'ana take amfani da wuta kenan, take ɗaukan wuta. Sai mun ƙara danna biyar, fine, sai mu jira shi in yayi. To shine kun ga yayi good, I am home, to shine zai buɗe mana, sai mu fara mining. To shine wannan sabon tsarin da suka zo da shi. Kuma a ɓangaren abin da shafa mining, in kana so ka dinga yi da sauri da sauri, bari in ba ku misali. Za ku ga mutum ya sa ɗan yatsansa guda wajen uku haka, shine za ka ga yana yi da sauri da sauri haka, kai ta danna da sauri da sauri, shine za ka ga nan da nan ka yi ka gama abinka. Sannan kuma kar a manta fa a dage da tura referral, a dage da tura referral, a dinga tura wa mutane. Kuma duk wanda ka tura wa ka tabbatar yana yi, wanda shine za ka yi samun ka haɗa adadin da kake so ka haɗa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kamar da kuka sani, mun ajiye referral ɗinmu a ƙasan wannan bidiyo ɗin, kuma baka gani ba, za ka iya mana magana domin mu tura maka shi wannan link ɗin, domin kai ma ka fara ka samu ka ci moriyar wannan coin ɗin mai suna Abakwayan. Ya kamata mutane fa su mai da hankali akan abin da shafi wannan mining ɗin, domin gaskiya ana samun alheri, sannan kuma ana ƙaruwa matuƙa ƙwarai da gaske. Za ku ga wanda suke da yawan referral, wanda suke yawan followers, duk sun ciccire nasu, wanda har yanzu ana cirewa. Kai dai kawai abin da ya rage maka, ka je ka yi rijista, kuma ka dinga mining ko da yaushe, sannan kuma ka dinga tura referral ɗinka zuwa mutane, su ma kuma ka tabbatar ko wanda ka tura yana mining, nan da nan za ka ga ka haɗa wannan adadin da ake da buƙata, kuma ka je ka yi withdraw, kuma yana withdrawing successfully. Kai dai ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku share wannan video domin ƴan uwa su amfana. Mun gode.